Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci. So na tabbata yawancin jama'a kusan kowa yana ganin wannan a cikin memify nashi. So ya za ka yi idan duk lokacin da memify naka yana maka wannan? Abinda za ka yi shine kai switching network naka daga, idan kana amfani da 4G ne kai switching nashi zuwa 3G. Misali ya za ka yi, sai ka jawo sama. So gashi nan inda kake kunna datan ka, gashi can inda yana MTN din nan, sai ka matse shi. Da fatan mun fahimta. Idan ya matse shi, depending on yanayin wayan ka dai, ga nan sai ka taba MTN na kunna data da shi, sai ka taba shi. Idan ka taba shi kai tsaye sai ka zo inda ga an sa preferred network type din nan, sai ka taba shi. Idan ka taba shi, sai ka, depending on wayan ka zai iya nuna maka 3G/auto something like that dai. So sai ka taba, da yana wannan ne, zan dawo da shi 3G. So automatically idan kun lura ga can yanzu bai riga hau ba, zai hau. So sai ka koma kai tsaye, ka koma cikin memify din naka, kana iya taba reload. Idan ya hau kana iya taba reload. So bari in taba reload magani. Idan ma reload din bai ba, sai ka taba shi daga can, ka yi reloading page din. So bari mu jira. So kun gani gashi ya bude. So duk lokacin da ya nuna maka haka, abinda za ka yi kenan.